Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Muhammad Ibrahim Ahmad, kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha ta mai albarka, kuma a cikin wannan shiri namu. A shirinmu na yanzu zan yi muku bayani ne akan yadda mutum zai reacting, yadda mutum zai nuna yadda ya karɓi message idan aka turo mishi. Sau da yawa zaka ga idan an turo wa mutum message, yanda message din ya bata mishi rai, yana so ya nuna cewa ya jawo shi, dole sai dai in ya jawo wannan message din sannan ya nuna, ya rubuta alamar ya jawo shi, ko kuma idan dariya ya bashi ya jawo shi ya rubuta alamar ya bashi dariya. Amma wannan feature din sun fito da shi ne domin su sauƙaƙa wa mutane yadda mutum idan ya turo maka message akwai wata alama da zaka danna da zaka nuna mishi cewa nan take cewa wannan message din dariya ya baka, zai nuna mishi alamar emoji da kuma wanda ya burge ka, da kuma wanda har kuka ma ya saka, da kuma wanda ya bata maka rai. Shi dai wannan feature din abin da yasa suka fito da shi kamar yadda na faɗa, sun fito da shi ne domin su sauƙaƙa wa mutum, domin a ce sai ka jawo wannan message din ka ƙara rubuta wani rubutu na da alamar dariya ko na alamar haushi. Wannan wani sabon aiki ne da wani yana chatting da mutane da yawa, wani yana can yana jiran sa ya masa reply, saboda haka in ya zauna zai yi wannan abin kamar zai bata mishi rai ne. Amma idan kai amfani da wannan feature din, zai sauƙaƙa maka, mutum kuma zai ga reply din da kai mishi cikin gaggawa. Don ganin yadda za ka yi amfani da wannan feature din, ku biyo ma cikin wannan bidiyo namu. Da farko za ka shiga cikin WhatsApp ɗinka, za ka je ka samu message ɗin mutum. Misali kun ga yanzu a cikin message muke, za ka je ka samu message ɗin mutum, za ka danne shi. Kun ga kana danne shi, kana yin long pressing ɗinsa, gashi ya kawo maka wasu emojis nan a sama. Gasu nan ya kawo maka su a sama, sai ka zaɓa. Idan hannu za ka bashi alamar good kenan, sai ka danna mai wannan, gashi ya fito a ƙasa. Idan kuma kana so ka canja, za ka iya zuwa ka sa heart, haka za ka iya zuwa ka sa dariya, alamar dariya ya baka. Ga kuma alamar wow, wato kayi mamaki kenan ko abin ya burge ka. Ga kuma alamar kuka, alamun baka ji daɗin lamarin ba kenan ko ya baka tausayi. Alamar kuma na gode, mutum ya yi maka wani abu na bajinta kenan. Yanzu bari mu bar shi a alamar heart, abin ya kasu, kana son abin kenan ya burge ka. Sai mu je mu duba wanda muka yi wa wannan reacting din, a yaya zai ga abu. Gashi mun shiga, za mu ga cewa gashi message ɗin da ya turo mana, gashi nan ya yi reacting. Misali mu ma yanzu bari mu danna mishi, gashi za ka iya zuwa kuma kun ga ma za ka iya zuwa ka ƙara ma a kansu. In akwai heart za ka iya sawa, ko kuma misali a cikin nan ɗin za ka zaɓa, gashi ka yi masa. To idan ka fita ka je, shi ma zai gani. Wani abun dai da ana yi ne don kawai a sauƙaƙa wa mutane yanayin chatting, ana ta kawo ci gaba. Kun ga alamar heart wanda muka yi mai, ga kuma wanda ya mana. Kusan dai abin da muka ce dama za mu roya muku kenan, wannan kenan. Fatan kun ilmanta da abin da kuka saurara. Idan wannan shine farkon shigowa ka channel dina, ina so ka danna mun alamar subscribing, sannan ka danna mun alamar ƙararrawa. Bayan nan sannan ka danna mun alamar like, domin shine yake ƙara ƙarfafa mana gwiwa, yake sawa kuma mu san cewa kuna kallon bidiyon mu kuma kuna jin daɗin sa. Idan akwai wata shawara da kuke so ku ba mu akan abubuwan da muke gudanarwa, za ku iya yi mana magana ta cikin comment kenan. Za mu yi ƙoƙari mu duba tare da reply ɗinku insha Allah. Mun gode.